dan karamin aljanin nan jiya na kira shi sa shi aiki a mu wa alaikum salam barkanki dai barkanki na gajiya ya gida ya aiki madalla Allah to masha Allah barin dan yi istihara dan gama mai kaki to dauki da bismillahir kaki wallahi na gano miki ina jin magana ce akan saurayi ko dauki daya na gano shi wallahi me bukata ki wannan akan namiji kika zo malam wallahi wannan shahararren kudin nan ya shahararren mai kudi kabiri katakata na gano shi wallahi wannan amma fa katakatan nan da nake so in gaya miki ba Allah nan fa shi ma malami dan na ga tifa a tattare da wallahi zai jefe ni in na uzara mai tifa na zai wallahi Allah wallahi na sa shi a gaba jifa na zai shi kuma ke kike so bai Allah ki canja wani mana dole sai kabiri katakata canja wani baiwa Allah wannan ya fi karfin ki shi ma jan wuya ne dan dai san yanda za a yi kin dai manne sai dai shi Allah ya sa kai zama sanadin rayuwa ta wallahi kai billahi allazi la ilaha illa huwa jan wuya ba Allah nan bari in gaya miki duk wani wanda yace zai ja da shi mutuwa ne wallahi saboda haka na sallame ki jeki baki ne suke amma alaikum jeki na sallame ki wannan sai ki ja mun masifa wallahi wannan bawan Allah ni na riga na san wane ne shi na sanu muraran wallahi muraran in na jefe shi jifa na ne a wannan ina jin yanzu ma sai da in yi manyan addu'o'i kafin in samu kwanta sannan ki ya gida barka dai ya ayyuka lafiya lau Allah sake ma dai ba katakatan bane wani da kabiru katakata bai wa Allah nan ta zo da shi wai shi za ta aura dauki ɗaya ke in ga me bukatar ki la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim wallahi na gani akan namiji ne ke ma Allah saba kabiru katakatan bane kar daukar da bai wa Allah kin samu wannan wanda kika gani masa me waye sunan shi wallahi ne tunda Allah ya jarabce ni tunda aka halice ni Allah ya jarabce ni da san alimu ya alimu ni kadai alimu nake so la haida illallah wai ku ba tan nan yau ni yau wata rana ne baiwa Allah ni tun da ranar da ta fito tun safa har zuwa dare kawo yanzu ko da masifa kuke zuwa min wallahi ke ku alimu ai ya bu karfin ki baiwa Allah alimu ya wuce ajinki shi yasa na zo gurin ka ba san ta ina zan fara jifan alimu wallahi shage ne shi ma wallahi kina ganin sa haka jan wuya ne ƙara ɗaukar da a zai jifu wallahi zai jifu ta ɗaya guri ɗaya ne zan iya jifan alinu ya je yana ƙaunar ki kin yi acting goma ne kamar ya a yi acting sai kin yi acting kin san ɗan wasan hausa salamu alaikum ɗan wasan hausa aka rama kallahu kuma yau kuma wai to sannan ku bayan Allah barka malai na yi na gajiya ya gida ya alhamdulillah lafiya lau ya garin ya ɗawainiya da mutane to ni a ran masu fa nake wallahi hasan da ma wata yar uwata a meka ta ce min zo gurin ki me kuma meka wai yar daudu zan ci ai na da ba ma ta yar daudu gaba daya shine ta ce zo gurin ki kina agumi mai kyau shine na ce to bari in zo shine ma na taho kasuwar ta dan yi min nauyi ta me kenan doya da kwai nake yi mallam dauki daya ai abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa na ce ka dau daya da ya san dauka dau daya dubu na cika to bari in dau wannan magana ce ta doya ko doya da kwai nake yaran ma kasuwar ce gaba ɗaya ɗaya ba tsira ga hannu aka samu kuma yan tuwo nan ne na gefe na suka jefe ni shi yasa na ce bari in zo gurin ki mun agumi mai kyau in je ni ma in kore su abin da za ina yar daudu take ko dan daudu ne ka za ki ce kina son ki dan saya me ka ne to me ka abin da nake so da kai ina jin ki malam ka ka 10,000 na yi mai sauki ne ku da wando da ka ana tara su ba za ka jefe su za mu jefe shi ke na aran ma dai kin ga yan wasu su zo su yane da ɗarɗar haka yan matan ke sani indomi mata su da ibrahim da wizi da wannan usman sawun shi ma na fage dinga zuwa yana ci
a wuri na. Yanzu sani inda mun kake so a jefan maka? A wai su rinka zuwa ai da kwastomomi na ne ana suke ci suke koshi da akwai bashi. Malam transfer zan miki ko kashi. A ki kamun kashi. To sai gobe. Tunda Allah ya sa mace ce Sai gobe bari in zaga to mu Allah. Allah ya kiyaye hanya. Amin ya rabbi. Allah ya tsare ki. Baiwar Allah. Ba hanyar mu ɗaya ba ko? Da na jira ki to shi kenan da yake na ga yar uwa a ki da kira na da sunan maza. Allah shirya. Wannan